Ga wasu ƙasaitattun fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, asalin Mazga, sai kuma Garkuwa, sannan da akwai Gwagwarmaya, na gaba kuma Wata Rigima. To ina ma abota kallon fina-finan Indiya na Hausa, nesa ta zo kusa, domin ga hanyar da za ku dinga samun duk wasu fassarorin Indiya na Hausa kuma daga kowane kamfani da yake fassara. Yanzu haka da a ce mutum na cikin group namu na Indiya na Hausa, daga gefen waɗannan fassocin za ka ga sunan fina-finan duk da na lissafa muku nan, duk wanda kake so sai dai kai ka taɓa wannan kibiyan, za ka ga kibiyan ta juya fim ya sauka akan wayarka, sannan za ka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Ina masu kallon ɗaya ina yan downloading, wannan damar ta ku ce gaskiya, kamar dai yadda mutane suka sani cewa yanzu fina-finan Indiya Hausa suna wahala kan YouTube ko Vidmate, zaka zo kai satin din film din Indiya amma sai dai kai ta ganin katsi ko kuma talla. To gaskiya wannan tallan ba ƙarya ba yaudara a cikin sa, ka dau wannan number ka gwada, yi mana magana kan WhatsApp ka ce kana son kai ma shiga tsarin da ake saukar da fina-finan Indiya Hausa, wato group namu na BIP. Amma ka sani ba kyauta ake shiga wannan group din ba, in dai ka san ba ma kuɗi zaka biya ba to sam kar kai mana magana. Amma in ka shirya shiga to ka ɗauki number ka yi magana kan WhatsApp, za a tura maka kuɗin shiga, ka biya kuɗin ka, sannan ka bada number ka da za a mazga ka a cikin wannan group din. In dai ka shiga to duk wasu fina-finan Indiya Hausa da suka fita baka kalle su ba, ka same su ba, ka rasa yadda za a yi ka same su, to za ka same su yanzu haka in dai ka shiga wannan group din. Sai dai kai ta duba duk wanda ya maka ka saukar a wayarka. In za ka sauke fim 100 rana ɗaya ba ruwanka da kowa. Duk wasu kuma fina-finai da za su ci gaba da fita nan gaba, in dai kana cikin shi wannan group din, za ka ci gaba da ganin ana tura su. Dan haka me kake jira? Kawai sambaɗe wannan number ka yi magana bisa WhatsApp ce ne kana son shiga group na VIP. Kowane kamfani ya fassara fina-finansa za ka samu a cikin wannan group din namu. Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Al Hussein, Dilo, Fikira da duk wani kamfani da ka sani.